dole ne a dan samu wani abu dan wallahi kan nan na ci zan zo na haka sai a samu matsala ka gani lokacin nan zan shiga je wajen yan nuhan dole ne na san za a samu labari yau cewa za a dugwage dan durin wannan kai ya to yau da nan za a yi mun bayani ko ba haka ba kawai zai daukawa kai wallahi ba wani kalewa ne ba wani kalewa ne kai in gansu mana ba wani kalewa ne ya haka yi ne ko ba mai ne kawon Allah ya haka wannan fake ke ba mashin ba kai ba mai ne ina gani ko ba mai ba ke fa kake hawa ta baya kai wa ga yawan keke ne kai ka ga ya ma kamar keke wannan babur ne ke ga ma shikenan Allah ba da sa'a wallahi Mandela gun ka zan koma a ci barkatai kawai